Assalamu alaikum niggas. Assalamu alaikum niggas. Da yaro ne na zo da sabon baiti na gashi dan fada sai ku aje hankali ku bani kunnuwanku domin ku saurare ne. Rabbana ka bamu dan mu fice bore ka ganne mun naka ko ina fa banda roƙo ko ina ana fada a duniya talaka yana da rauni Rabbana ka bamu dan mu fice bore kana cikin katalka babu kwanciya na hankali talauci ana ta fama da shi Afirka. Rabbana ka bamu kwanciya na hankali kasa ce namu. Bani kunnuwanku domin saurare na Allah ka bamu kwanciya na hankali kasar mu Nijar. Idan yaro nake bayani so suna da arziki ba su ba talaka, so suna da mulki ba su ba talaka. Ku bani kunnuwanku domin saurare na. Ilimi ka tara babu aiki babu kuɗi babu komai ya rike komai bai tafiya cikin ƙasar mu Nijar. Rabbana ka bamu mutume na ga ka bani sauti na domin na sauki zance rahimi ka bamu. DJ Info yaro na washi mai yayi batunsa gayu babu ayyuka kuɗi sun rike suna a banki ɗan magana sun kace talaka na a bola kuɗi suna a banki ba su zan. Ku bani kunnuwanku domin saurare na Allah ka bamu dan mu basu ga mu muna rofe ba kiɗa ba da ko da sosai su rike komai. Allah ka bamu sun rike ba su san cin mu to mun dake mun dare. Rabbana za ya bamu rafa Hausa mai rafa Hausa maradi daga Allah ka bamu dan mu ba iyayenmu. Allah ka bamu dan mu ba kakanninmu. Allah ka bamu dan mu ba mutanen mu. Rabbana ka bamu